idan aka yi aure sai mace ta yi shekara 4-5 bata ɗauki ciki ba, ya ce kana ɗan gurgura amma yanzu da an yi aure cikin kaso 10 8 ko 9 na rantse da Allah kafin shekara ta zagayo sai ga kowace da ciki. Saboda dama ko da ake yin auren matan a matsa suke mazan ma a matsa suke. To shikenan Allah ya kiyaye, wata za ka ga watan da ta shiga watan za a ɗauki ciki, daga nan sai a fara samun jarrabawar laulayi, an fara zirga-zirgar asibiti. Wata sai ka ga abincin da take bukatar ta dinga ci a lokacin kai ma kanka baka san ina za a samu shi ba. Shikenan to din da aka tafi wata 1 2 3 4 5 6 to kayan gara ko bai kare ba da yayi kasa. To shikenan da zaran an tafi wata 9 to yanzu an fara maganan haihuwa ne. Idan kuma gidan da kake ciki ba naka bane na haya ne, to ma shi sun fara maka notice din cewa algafa ta malan saura fa wata kaza. To ko da za ta haihu sai kaga duniya ta maka daurin damin minti, ta zarge sama ta zarge kasa. To shi yasa ga duk wanda yake so ya aure, to daga ciki dole ka nemi hanyar da zaka bi. Shi yasa a irin wannan zaka ga gwamnatocin da suka san abin da suke, akwai matasan da suna da sana'ar da idan ɗawainiya ce ta yau da kullum in sun fita suna iya nemo abin da za su yadda matan su tara kuɗin ne su yi auren yake musu wahala. To a irin nan ne Allah maɗaukakin sarki ya ce wa an kifal ayama minkum salihina min ibadikum wa ima'ikum, sai a taimaka musu tunda suna da abin da za su yi sai su yi me su yi auren wajen riƙe auren. Amma dukkan kowane matashi ya sani cewa ciyar da mace idan aka ajiye ta wajen ɗaukar responsibility ta na cikin dalilin da yasa Allah ya ce ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i, sai ce bima faddala Allah ba'dahum wa bima anfaqu min amwalihim. To abu na biyun nan shine infaqi, ciyar da mace.